alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da zuwa Fa Media Tech. A bidiyon yau zamu nuna yadda ake samun 1 GB free wato kyautar 1 GB daga layin MTN. Amma wannan tsari wani sabon tsari ne da MTN suke bada kyautar 1 GB idan mutum ya amfani da wani sabon application nasu. Saɓanin wancan application nasu da muka sani da ake cewa My MTN. To banda wannan application, MTN yanzu sun yi wani application wanda ake cewa My MTN NG. Da farko mutum zai tafi Play Store. Idan mutum ya tafi Play Store sai ya sacin wannan application din ta hanyar rubuta My MTN NG inda aka sa search for apps din nan a nan sama. To za mu rubuta My MTN NG da kai sacin zaka samu wannan application din. To kasancewar nan a wannan waya an riga an yi installing din shi, kawai abinda mutum zai yi a gaba next shine mutum ya bude application din. Da zaran ka bude application din za a kawo ka a cikin application din, wato bayan ka yi downloading din shi. Sannan kuma za mu sa link din wannan application din a description domin gudun kada mutum ya downloading wancan MTN app din da aka sani wanda ake cewa MTN. Shi wannan daban yake, sabo ne, sabon application ne. Idan ya bude kamar haka sai ka taba wani wuri da aka rubuta let's get started, gashi nan wurin daga nan ƙasa. Kana taba shi zai bude, zai nuna ma zaka bude account ne da application din ta hanyar amfani da email ɗinka, gashi nan a wuri na biyu inda aka sa sign in with Google, ko kuma Facebook inda aka sa sign in with Facebook. Amma zai fi sauki kai amfani da phone number ɗinka, wato number wayarka inda aka rubuta continue with phone number daga nan ƙasa, daga can ƙasa ƙarshe kenan. To za mu taɓa continue with phone number. Idan muka taɓa continue with phone number zai nuna mu sa number waya. To a wannan tsarin na wannan application din, domin samun 1 GB mutum da zai buƙaci layi biyu na MTN. Layi na farko zaka buɗe app din da shi, shine wanda za mu sa yanzu. Layi na biyu shi zaka tura ma datai. Sannan kuma kana iya sake wannan process din, wato wannan hanyar, amma zaka sake wannan process din ne idan ya kasance kana so shi ma ɗayan layin ya samu datar. Amma bari mu yi ku gani. Da farko zaka rubuta layin da kake da shi a wayanka saboda za su tura ma OTP. Sai ka rubuta number wayan kamar haka. Sai ka taba continue din nan. Kana taba continue din nan zai kai ka inda za su buƙaci OTP. To yanzu an turo OTP, za mu ɗauko OTP ɗin da aka tura a layin domin sakawa a nan, sannan application ɗin ya buɗe. To kamar yadda kuke gani mun saka OTP, gashi nan application ɗin za ya buɗe. Yana buɗewa sai ka tura shi sama, ka tura shi sama har sai ka zo inda ya rubuta I agree ɗin nan, sai ka taɓa I agree. Kana taɓa I agree sunanka zai fito. Sunanka zai fito wanda ka register line da shi. Daga nan sai ka taba continue. To nan zai nuna ma inda zaka sa email address. Idan kana so kana iya sa email address naka, in kuma baka so sai ka sa I will do it later. In ka sa email address naka zaka taba continue ne, in kuma baka so sai ka sa I will do it later. Amma bari mu sa email address namu. Yawa sai mu sa continue. Idan baka da email address kawai zaka sa I'll do it later. Daga nan kuma sai ka taba theme wanda kake so. In kana so bakin theme ya ringa fita a application din, to in kuma fari kake so zaka iya sa continue in ka zaɓa wanda kake so, ko kuma ka sa mai I'll do it later. Bari mu zaɓi farin mu sa continue. To kamar yadda kuke gani wannan application ya buɗe, sai ka ya tambayi yana son ya accessing location naka, kana iya sa mai allow. To kamar yadda kuke gani gashi na ya nuno mu data balance din da ke kan wannan line da muka yi amfani da shi. To sai mu taba inda aka sa next din nan, ga wani cancel nan sai mu cancel din shi.
ga wani wuri ne inda aka rubuta yellow center. To wannan wurin da aka rubuta yellow center shi mutum za ya taɓa. Kana taɓa gurin za ya kawo ka wuri kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi nan inda aka rubuta yellow center, surprise a loved one with a free gift courtesy MTN. Sai aka ce enter your loved one's MTN number here. Daidai inda wannan farin yake, inda aka sa enter your loved one's MTN number here, to nan za ka taɓa. Kana taɓa za ya buɗe kamar haka, gashi nan an sa enter your mobile number. Inda aka sa enter your mobile number ɗin nan, inda aka yi XXX ɗin nan da 6478 sai ka taɓa wurin. To a nan wurin za ka sa nambar da za ka tura ma datai. Ba wai nambar da ka buɗe da ita ba a yanzu, nambar da kake son ka tura ma 1 GB ɗin sai ka rubuta ta kamar haka. Misali, bayan ka gama rubuta za ka ga nan wurin wannan bakin a rubuta send gift, to sai ka taba send gift. Kana taba send gift, to kun ga sun ce sorry, wannan number ta riga ta karbi wannan data da ake badawa. To da ba a tura ma wannan line ba, to za su rubuta cewa ba a riga aka tura mai ba, ko kuma za ka su rubuta cewa successfully an tura mai 1 GB. To wannan tsari kuma yana aiki ne kawai tsakanin karfe 12 na rana zuwa karfe 4 na yamma na kowace rana, daga nan har zuwa ran 25 ga wannan watan. Sannan kuma idan mutum yana so daga bayan ya gama shi ma ɗayan layin ya samu ya zama duka sim ɗin guda biyu yana da shi, zai maimaita wannan hanyar ne ta hanyar ya login out ko ya clearing data na application ɗin. Sannan ita waccan number da ya riga ya tura ma data ɗin sai ya buɗe application ɗin da ita, kamar yadda kuka ga mun buɗe da wannan number. Idan ka buɗe da ita, kun ga waccan wadda ka buɗe da ita ɗazu, ita kuma sai ka sa ta a gurin inda za ka tura data, sai ka tura mata data.